danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin waƙoƙina. Mun gode. Soyayya
akwai manyan aka suma a wannan guri wasu na kan hanya wasu kuma ta da zuwa wasan ya fito karkashin jagorancin arewa blender Ahmad da kenan lokacin da ya ce ta nishadantar da mu ƙarƙashin arewa blender wannan gaskiya Aminu Sanak shi ma yana masa barka da shigo wannan guri babanmu ne tun daga nesa. Na gode Ahmad Damsa. Wallahi shi yasa in ka je Nijar ba sa so ka dawo Najeriya. To sai ya kowa a jira Thank you.